Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan barkamu da haka, barkamu sake saduwa a cikin darasin da muke gabatar muku da Larabci. Insha Allah subhanahu wa ta'ala yau za mu yi darasi na 9 a cikin littafin Durusul Lugha, kuma muna cikin juz'i na farko. Wanda ba su samu katukan da muka yi ba su iya duba wannan profile namu na TikTok, ko kuma su yi mana magana mu sa su a group ɗinmu na WhatsApp domin samun wasu karatukan Larabcin daban, ko kuma su je su yi downloading a cikin tashar mu ta YouTube na ta koyon Larabci da Hausa. Insha Allah subhanahu wa ta'ala da wanda suke buƙatar shiga tashar mu ta WhatsApp za su iya mana magana kai tsaye insha Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma domin muna koyar da Larabci. Malam yace ad-dars at-tasi' darasi na 9. Man hadha ar-rajul, wannan waye? Wannan wani babban mutum ne? Yace huwa Abbas, yace shi Abbas ne. Abbas tajirun, Abbas ɗan kasuwa ne. Abbas tajirun ganiyun, Abbas ɗan kasuwa ne mai kuɗi mawadaci. Hamid mudarris, Hamis malami ne. Hamid mudarrisun jadidun, Hamid malami ne sabo. Ma haza, menene wannan? Yace haza tufahun, wannan apple ne. Yace al-tufahu fakihatun lazizatun, yace apple kayan marmari ne mai daɗi. Ma zalika, menene wannan? Yace zalika usfurun, wannan tsuntsu ne. Al-usfur ta'irun sagirun, tsuntsu al-usfur tsuntsu ta'irun sagirun, ƙarami ne ba shi da jiki. Sai yace al-arabiyya lugatun sahlatun, Larabci yare ne mai sauƙi. Sai yace al-arabiyya lugatun jamilatun, Larabci yare ne mai kyau. Ammaru talibun mujtahidun, Ammar ɗalibi ne mai ƙwazo. Wa Mahmud ɗalibun kasulani, Mahmud ɗalibi ne rago. Man anta, waye wancan? Yace ana talibun, ni ɗalibi ne. A anta talibun jadidun, shin kai sabon ɗalibi ne? Sai yace na'am ana talibun jadidun, ni sabon ɗalibi ne. Sai nan tambayoyi ne, amma sai yace ikra wa katub, ka karanta ka rubuta. Muhammad ɗalibun qadimun, Muhammad ɗalibi ne tsoho. A zalika rajulun mudarrisun jadid, shin wannan mutumin malami ne sabo? Sai yace la huwa talibun jadidu, yace a wannan ɗalibi ne sabo. Haza darsun sahalun, wannan darasi ne mai sauƙi. Abbas tajirun shahirun, yace Abbas ɗan kasuwa ne wanda yake sananne. Bilal muhandisun kabirun, Bilal injiniya ne babba. Al-inkiliziyya lugatun sa'abatun, Turanci yare ne mai wahala. A anta rajulun ganiyin, shin kai mutum ne mai kuɗi? Yace la ana rajulun faqirin, yace a ni mutum ne talaka. Al-qahiratu madinatun kabira, yace al-qahira babban gari, babban birni ce. A anta mudarrisun qadim, yace shin kai tsohon mai koyarwa ne? Yace la ana mudarrisun jadid, yace a ni sabon mai koyarwa ne. Sai yace Ahmadu ɗalibun kasulani, Ahmadu ɗalibi ne rago. A Hamidu ɗalibun kasulani, yace shin Hamidu tsoho ɗalibi ne rago? Yace la huwa ɗalibun mujtahid, yace a ɗalibi ne mai ƙwazo. Nan gurin kuma yace da fil firagu fi jumla atiya na'atan munasiban, yace ka sanya siffa a wannan jimlolin wanda ta dace. Za a kawo maka abin siffantawa sai ka kawo siffar da ya dace da shi. Kaman Karisu ɗalibatun, Khadija ɗaliba ce, sai ka ce menene? Jamilatun, mai kyau, ko kuma haka dai zaka samu wata kalmar ta dace nan gurin ka saka. Khalid tajiru, sai ka ce ganiyin. Ka gane ko Khalid ɗan kasuwa ne mawadaci. Al-arabiyya lugatu, sai mu ce mai sahalatun ko kuma sa'abatun, Larabci yare ne mai sauƙi ko mai wahala. Haka dai al-usfuru ta'irun sagirun, ko kuma da'irun kabirun, ko da'irun jamilun. Haka za mu nema mu ringa sawa. At-tufa fakihatun, sai mu ce laziza. Ana mudarrisun jadidun. Muhammad ɗalibun jayyidun, ko kuma Muhammad ɗalibun mujtahidun. Al-inkiliziyya lugatun, sai mu ce mai sa'abatun ko sahalatun. A anta ɗalibun. Al-qahiratu madinatun kabira, wanda duka ta mai shi a baya in ka duba shi za ka iya cikawa. Nan gurin ce da a fil makanin kalin fi jumla atiya man'utan munasiban, shi kuma ka sa man'ut
abin siffantawar. Nan siffa za ka kawo wani abin siffantawa shine man'ut. Abin siffanta misali arabiya sai mu ce lugatu sahalatun. Duk ɗaya ne da nan gurin da nan gurin. Kawai bambanci wancan an cire na farko wannan an cire na biyu ne. Sai ikira karanta yace kasalan me kasalan rago jau'an mai jin yunwa adashan mai jin kishi gadaban mai fushi mal'an cikakken abin da aka cika yace ana jau'an ni ina jin yunwa a anta jau'an shin kai kana jin yunwa ce la ana adashan yace a ne ba jin yunwa ni kishi nake ji. Limazal mudarrisu gadaban yau me yasa malami yake fushi yace alkobu malu'un mala'an yace kofin a cike yake. Nan gurin sai alkalimatu jarida duk da sai an gama akwai sabbin kalmomi yace alkalimatu jarida allura yare shahirin sananne shahararre kenan. At-ta'ir tsuntsu al-yawm yau kasalan rago al-madina gari jau'an mai jin yunwa adashan mai jin kishi malan cikakke gadiban mai fushi al-usfur tsuntsu al-yawm yawm. Wa'innan to insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.